general ambulance. Za a kashe moto ne? In za a kashe ka gaya na goke na ji kamar cewa a kashe moto. Na ji kamar cewa a kashe moto mai sound. Wannan kashe ba taka ba. Wannan abin da ya sa saboda karanta ya hai. Wannan normal ne saboda ya kamata a ji karan motoci na aiki. Over. General ambulance, we need hospital. Over. Gaban mana abu faɗa wallahi.